kada ka sake abin da ike fuskata i koma zuciyata. Jama'a assalamu alaikum, sunana Tijjani Abdullahi Sasish, producer shirin fim lokaci. Who is Alhaji? Shine dama ya baka wannan kayan? Dadi hikima, inkiya abale, sanda, Ranar Litinin idan Allah ya kai mu wato 3 ga watan Oktoba. za mu fara kawo muku web series ɗinmu mai suna Lokaci. Da misalin karfe 8 na dare. Kalli nan gurin. Sunansa Shahu. Duk lokacin da na saka wannan kayan da wannan tambarin ba na jin tsoron komai, ba kuma na jin tsoron kowa. Ranar 3 ga watan Oktoba shirin fim lokaci zai zo muku a tashar Tijjani Asasi da ke kan YouTube. Ku subscribe sannan ku danna kararrawa da zara an dora ku zama na farko masu kallon firimiya. Ranar 3 ga wata za a dora fim ɗin Lokaci a channel ɗin Tijjani Asasi. Yanzu kuma me ya rage maka? Lokaci